Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanku da zuwa HausaSploit. Sunana Apolology. A wannan darasin step by step za mu koya muku yadda za ku yi aiki da Dirb. Okay? Mu tafi cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, so wannan bidiyon muna koyar da shi ne don ilmantarwa, ba don ku je ku cutar da wasu ba. Kada ka je ka gwada a website ɗin da baka da permission, ka yi testing kawai a cikin website ɗin da kake da permission. Okay? So alright, so mecece Dirb? Dirb wani tool ne wanda zai baka damar da za ka yi browsing ɗin website directories. Me ake nufi da directories? Directories sun haɗa da su foldoji, da su file, da sauran abubuwa haka a cikin website. Files kamar irin su hotuna da sauransu. Folder kuma a cikinsa ake sa hotuna, ake sa duk wasu abubuwa. So Dirb ɗin nan da kuka gani za ta baka damar da za ka yi browsing ɗinsu a cikin terminal ɗinka. Kun fahimta, ka ga wanda aka ɓoye, ka ga irin login page ɗin da aka ɓoye haka, ko kuma wasu files haka wanda ba a so ku gani. So wannan zai taimaka maka wajen yin information gathering da kuma hacking ɗin abubuwa daban-daban. Kun fahimta? So tool ne mai matuƙar amfani. Bari mu nuna muku yadda za ku yi downloading da install ɗin shi, sai kuma mu koya muku yadda za ku yi aiki da shi. Okay, so abin da ya kamata ku fara buɗe terminal ɗinku. So bari in yi running ɗin website ɗina da yake a cikin Apache. So zan ce sudo system ctl, sai mu ce start Apache. So na ɗora shi ne a cikin Apache web server. So bari in yi running ɗin shi ta nan. Okay, so bari mu kunna MySQL. Kai ba sai kai wannan ba, kawai website, target website ɗinka za ka sa. So bari mu buɗe Chrome, Firefox. Okay, so yana cikin running ne a cikin localhost. Okay, za mu ce 217.0.0.1, sai mu danna enter. So za ku ga gashi nan DBWA, Damn Vulnerable Web Application. Okay, so bari mu yi running ɗin shi. Alright, so anan za ka ce sudo apt install, sai ka sa Dirb, sai ka danna enter. So da za ta yi maka install ɗinta. Idan ba ta yi maka install ɗinta ba, kana aiki da Ubuntu, za ka ce sudo snap install, sai ka ce Dirb, sai ka danna enter. So da za ta yi maka install ɗin shi. Idan kuma kana aiki da Termux, za ka ce sudo ba sai ka sa sudo ba, za ka ce pkg install, sai ka ce Dirb, sai ka danna enter. Ko kuma in pkg ba ta yi ba, za ka saka apt install Dirb. In ba ta yi ba kuma ka je cikin github, sai ka yi cloning ɗinta. Okay, za ka ake install ɗinta. So idan ka yi install ɗinta, za ka ce Dirb, sai ka sa target website ɗinka wanda kake so ka yi scanning. So ni ga website ɗina nan da nake so in yi scanning nan. Okay, so sai ka danna enter. So da za ka ta gano maka files. Okay, so ni ga abubuwan da ta gano min nan, za ku ta ce ta gano guda 5. Kun fahimta? So idan ka yo sama, za ka ta gano wani configuration file gashi nan. So za ka iya copy ɗin wannan file ɗin da ta gano, sai ka taho browser, sai ka yi paste ɗin shi, sai ka danna enter. Za ku ga file ɗin nan da ta gano. So wannan config file ne mai kyau. A cikin shi nan akwai settings daban-daban. A cikin shi nan akwai database. Kun fahimta? So ba na son ku ga password. Okay, bari kawai in danna ma ku gani. So YouTube za su iya removing ɗin wannan bidiyon ne. So shi yasa dole sai mun bi a hankali. So a cikin nan ake saita database da komai da komai. So a cikin database kuma password ɗinka yake. Kun fahimta? Password ɗin website ɗinka da duk wasu abubuwa. Okay, akwai kuma ga database ɗin nan ma direct. So ta bamu, za ka iya kai downloading ɗin shi kai tsaye ta wajen nan ma. Okay, kawai enter za ka sa. So ba Chrome nake aiki da shi ba, shi yasa. So idan na danna nan, za ka ta yi min downloading ɗin shi ga database ɗin nan da komai da komai. Okay, so za ka ga doc file. Okay, wannan za ku ga kawai website ne na dan launching a cikin localhost, saboda amma ku testing shi. Wannan web application ne dama wanda ake testing. Za ka iya zuwa kai install ɗin shi, za ka ce dbwa, sai ka sa enter. So direct zai baka shi.
ke so bana da access da internet sai aka yi wifi ina dauke. So anyway za mu ci gaba ne saboda yana cikin run ne a cikin local host, lafiya lau zai ko ba data ko ban connecting din wifi ba. Okay, so za ku ga shi nan. Okay, za ku ga recaptcha ga waye. So haka za ka yi ta diba, za ka ta gano maka irin su login page da sauran abubuwa. So wannan testing ne kawai, kun fahimta. Wannan na irin custom, zan koya maku yace za ku yi aiki da custom word list, kun fahimta. So wannan na default ne, kun fahimta, na wannan dab din ne wanda ta fito da shi. So wannan bidiyo ne kawai na farko. So in kana buƙatar za ka yi scanning din website babba, kawai za ka zo ka saka sunan domain din ne haka da sauran, shikenan kawai sai ka yi running. Okay, so haka ake aiki da dab. Insha Allah zan maku bidiyo sosai game da dab, game da yadda za ku gano subdomain, game da yadda za ku gano secret daban-daban, irin files ɗin da aka ɓoɓɓoye haka a cikin website haka ko server da dai sauransu. Okay, so Allah ya taimaka.